Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku dai da wannan lokaci insha Allah. Matsalar da muka samu ita ce mun samu matsala ga dama mutane suna ta kawo mana ƙorafi kan cewa ba sa ganin bidiyon mu. Shi ne yasa ya kamata in yi bidiyo ingantacce domin na fitar da hanya ga dama. Wasu na yi comment, wasu kuma ta WhatsApp group suna yi min wakar cewa bidiyon na link ɗinsu baya buɗewa. Na farko dai da ka fara wannan bidiyon, hakan dai zai baka dama ka fahimci duk wani bayani da za a yi wanda za ka rinƙa samun bidiyon ko da baya buɗewa. Hakan ne zai baka dama ka samu shi wannan ainihin bidiyon. Na farko dai abin da yake sa hakan link ɗin ne yake samun matsala. Link ɗin ne yake samun matsala. Kuma ga dama na aje link group na shi ainihin wannan channel ɗin na WhatsApp, kuma na aje link ɗin na Telegram. To kenan za ka ɗauki link ɗin duk cikinsu wanda kake amfani da shi. In na WhatsApp ne yake amfani da shi sai ka ɗauki link ɗin WhatsApp. Za ka ɗauka za ka je ka shiga group ɗin WhatsApp. Duk wani fim da kake buƙata za ka turo ainihin hoton shi, ko kuma in kana da sunan shi za ka turo. In kuma bisa Telegram ne za ka haɗo shi ma dai turo hoto ko kuma ta message. In ka turo insha Allah mun gani za mu maida maka, ko kuma a dama na ganin su kuma suna aikowa ta hanyar comment. Wanda suke aikowa ta hanyar comment akwai ga dama 'yan ayyuka sun kai yawa ba a samun damar buɗe sai kwana 2 ko kwana 3. To wasu sai su yi ta ganin kamar hakan an musu wulaƙanci ne. Alhalin ba haka ba ne. Ayyuka ne in sun kai yawa, wani bi musamman ma in ka shigo kana aiki ba ka ma lura da comment ɗin, sai in ka yi da ayyukan wani bi sai ka comment ɗin. Wani bi sai ma bayan kwana 2 ko kwana 3 sai ka comment ɗin. Kamin ka maida mishi shi ko sai ya ga cewa haka wulaƙanci ne. Alhalin haka ba wulaƙanci ba ne. Na biyu, wa'anda ba su da hanyar shiga wa'annan group ɗin za su ainihin yo mana comment kamar yadda sun ka saba insha Allah. Za su rinƙa yi mana comment. Da zaran sun yi comment za mu buɗe wannan comment nasu, za mu ga matsalar nasu insha Allah, kuma za mu yi ƙoƙarin mu magance musu. Amma gaskiya wanda ya kamata yadda na ce muku, shi wannan bidiyon a ƙasan shi na description za a ajiye muku link nashi. Za a ajiye muku link na wannan bidiyon. Idan ka je link ɗin da na Telegram da na WhatsApp duk zan ajiye su. Saboda akwai ga dama suna yin comment da suna yin comment sai su ga kabban maida musu ba. Amma insha Allah WhatsApp da ya ta kasance ko da yaushe da Telegram ana hawan su. Ana hawan su, ka duba da an kawo an ka ga comment za a maida maka. Kenan ƙasan wannan bidiyon za ka taɓa wannan bidiyon, link za ka ga link guda 3. Na farko shi ne ainihin link ɗin bidiyo na wannan bidiyon da muke magana a kai. Na biyu shi ne link ɗin group na WhatsApp. Na uku shi kuma link ne na Telegram, group Telegram namu. Duk wani inda da muka tura ko kuma da muke shirin sakin shi insha Allah da ka je ka tuntuɓa insha Allah za ka same shi. Yanzu bari mu je kan bidiyon kai tsaye. Yanzu misali fim ne wanda muka ɗora nan, wannan ƙangin bauta na ɗaya. Yanzu muna shirin kawo na biyu ne.